Ka shirya bikin nan tun yanzu ka fara yawa da gajeren gwando ya ne? Ba wani shege. Sai ka zo za ka yi bayani. Wa! Kafti jan Allah zan ba ku mamaki. One month. Wai suna aure, wai suna wani bene. Duk ƙaryar banza ce. A'a to shi nufin ka bai kai bane kake wani sai an ga tashi. I service I garan bawu ganin sai da gwaji. Service I garan gwaji wanzan. Sabira gado. Wallahi ma hada mutum yanzu ya ringa ganin kamar sabuwar haihuwa ne shi. I service I ran dan. Ina ne magani sai da gwaji. Gagam. Ya me magani? Ya ka ne san. Mai magani zo kai sabis ina zora kwana biyun nan ya kamata a ce na yi sabis. Kwana biyu ba na ga na dan fara yin yalo. Waye ne mai magana ismi kadar uwa da kaciya uwa da Maganin ma da wata kala. Kana ga kuranta maganin naka ne me ya taka ne? akwai zukurnuku hana bacci, akwai yaro kafu karfi. Kai ne hada mun wanda ko kowane. Ango. Me gida ya san da ake ce mu. Amarya takwas ko tara. Daya. Ta kai na kuma girma. Ban san tambaya hada ni. Ni ban san kulli da. Ba na san kulli da. Duk zafin yi ka bani kulli biyu. Duk zafin yi, na fin yi zafi kai wallahi na buta kai. Wannan zan nuna mai aya. Magana shekara ta nawa dan gado da ni ina magana yana magana. Gadon ka nawa wannan ni kuma na chod from Allah. Allah ta abin da ya faru kar ku kuka da ni. Wallahi kar ku kuka da ni. Abin da ya faru. Wudan mai magani ya. Kuma kuka da ni. Da abin da ya faru. Kai. Habba ta kake ko? Habba ta kake ko? Har ba ta kake ko? Kai bawon Allah. To shikenan na faɗa muku na faɗa muku Baka da matsala. service garambo. Da abin da Zaka sani. Zaka sani. Kai dai wanda cika ku shiru dai. Nauyi wanda cika ba. Shikenan Allah ne ne ku bai shi ba shi na ba. Shikenan. Da ni kwana biyu tun da aka fasa an waye haɗu da shi amma na kira mai alaka an ya ko ka san fa ya sha maganin nan wannan maganin da ake ce kuma me ya zumbur wannan maganin wanda ake cewa zumbur kwana ce ya sha ya sha ai yanzu nan ma zo mu je ka raga ni ake ba matsala mu je mu ga sai an sha magani za a sai mu je mu gani mu je mu ga abin da ga dakin angon yayi kuka akuya ba nake ji a da ni ma kai na abin da ni fa ban yadda kai wai ko a dakin nan ne dakin angon ne zo mu duba kai ko dai anan dai a da Haba dan Allah kawai kan an fasa aure kuma sai wannan lamari ya faru. ango ya kai aka ta faru. Haba dan Allah. Wallahi lalura ce. Larura Wanka na muta. daga shan magani. Wanka na muta. A gaskiya ango wannan ba. Wallahi wanka na muta. Wanka ina ruwan. Wallahi rage Ina ruwan da rage zafi kuma sai ka huce akan dabba. To ya zan yi. Ya aure na gaba da. To kuma kan an fasa aure. To ya zan yi. A wannan gaskiya wannan Allah ne kun san laluran maganin cin rage zafi. maganin cin da na sha ne wallahi. Wa ya ce ka sha? Wanka na muta. Ka san aure dai sai an yi gwaji. Wallahi. Haba ango wannan ba karamin abu kunya ba. Gaskiya Wanka na muta. Kuka na kira da ango auren da an fara To kuma an fasa aure da shi ka huce akan akuya. Ai magana an gwada ta muta me na muta. Wanka na Bai muta. kamata haka ake ma akuya wanka. Ka ga wani ko Ka gaishe ba. Wallahi wanka na Ka muta. gaishe. A'a ba wannan ba.